Galawa Entertainment, Adam Dan Samari on the beat. Together with Top G Zamani. Me ya amfanin waka ne in ba isar da sako? Talaka mu je gaba daya domin isar da sako. Wai so suke mu mutune suna gida a kwance, stay at home suke fada cikin mu babu zance. Yau shugaba ina kake ka zo ka ba mu rance, haƙƙin mu kake ba mu hakan kuma so kake ka zarce. Talakawa lokacin mu ne ku zo mu kwaci yanci, ku zo mu je gaba daya domin mu kwaci yanci. 2023 zabe na gaba, our voters card is 1 million. Talakawa mu share hawayen mu, my best advice is 1 million. In za ka biya mu zaɓe ka, in babu kuɗi ba ma kyauta, aiki kuma dole ka yo mu gani, da kuɗin ma sai mun sa doka. Gaskiyar magana ta batun lockdown mu mun san ba kwa kaunar mu, mai kishin kansa akan lockdown yayi sharing har manyan su gani. A kansu muke kashe kanmu da kanmu, sallah ma so suke sana mu. Yanzu dai mun gane babu biyayya akan sallah, sai dai a kashe. Mutuwa ai dole akan mai rai, ko babu corona za mu mutu. Lockdown a gida babu abinci, raɗaɗin haka zai fi corona kisa. Suna gida a kwance sun bar mu ci da kanmu. Haba shugabanni ya kamata a duba lamarin mu. Amana Allah ya baku kuma kusan za ya tambaye ku. Ya kamata tun kuna da ranku ku gyara halayenku. Me amfanin mulki idan babu adalci? Ni a tunanina kamar haka ma ba shi da amfani.